mafi girman addu'a da mutum zai yi a rayuwarsa shine ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bani kyakkyawa a duniya ka sa duniya ta tai kyau, ka bani kyakkyawa a lahira ka sa lahira ta tai kyau, kuma ka tsare ni azabar wuta.